Usman ibn Fodiyo ba na wasa ba. Assalamu alaika maulaya ibn Fodi shehu arfillahi wanda yayi tajdidi shehu yau dai Allah ya nufan na cika muradi shehu gane da baituka na da nayi mawaliyan rabba shehu arifi waliyillah dan Fodiyo Usmanu masanin Allah kololuwar imani shehu sayyidu Usman mujaddadin addini shehu wanda babu ya shi a kasar ga wancan karni shehu yayi wa malaman zamanin sani ba wai ba Usman dan Fodiyo arifi waliyullah ba na wasa ba. A kowane fannin ilimi ya wuce tsara shehu har waɗanda suka bai karatu sun lura shehu ƙarshe sai da suka dawo gunsa suka kara shehu ɗaukar darasi shi baiwarsa ba karama ce ba la ilaha illallah Usman dan Fodiyo arifi waliyillah shehu ba na wasa ba. Tun yana ƙarami bai damu da kiwo ba shehu dan yawan zuhudu ya sallama wa rabba shehu har zuwa girmansa abinda ya sa a gaba shehu da'awar musulunci ya ja da sarakai masu kwaba shehu ba shehu Usman Fodiyo arifi waliyullah ba na wasa ba. Yardajen Allah Usman dan Fodiyo arifi waliyillah shehu ba na wasa ba. Yardajen Allah Usman dan Fodiyo arifi waliyillah shehu ba na wasa ba. Yardajen Allah Usman dan Fodiyo arifi waliyillah shehu ba na wasa ba. Su ba wajen gwarza da sun kaɗau allanci shehu al'ummar su tana a cikin tsananin kunci shehu ne ya zamo sanadin da ta yo yanci shehu rabiyan bai nasara an ka kafa daula babba masha Allah. Arifi waliyillah shehu dan Fodiyo gwarzo ya baje tsarin shirka a ƙasar Hausa shehu safi da buri da maita Usman yassa shehu a bar gan al'adun da aka yi nisa shehu a wajen yinsu jama'a a kaɗaita gwani ramba la ilaha illallah. Arifi waliyillah shehu dan Fodiyo gwarzo a wancan karnin shi ya bai kakannin mu shehu tutocin kafa hukumomin islamu shehu ya wakilta su gari gari gwarazan mu shehu suka kauda dukan farna Usman ba wasa ba shehu dan Fodiyo ba na wasa ba. Yayan Abdullahi gwandu mazan fama shehu masu tarbiyyar ruhi ya samu salama shehu baban Asma'u na yar gidan girma shehu na Muhammadu Fodi sirrin ilahu na kantarba shehu Usman Fodiyo arifi waliyullah shehu ba na wasa ba. Zan takaita nan gun mujaddadi Usman shehu karɓo baitocin dan nayi mana musamman shehu roƙi Allah yayi mini komai a rahman shehu duk buƙatuna a biya domin ka ba za a ki ba.
iliminsa ka tsare ni rudin yayi. Shehu mai waka sidi Haidar Kaduna nayi. Shehu sallama a gare ka Sheikh Usmanu wali. Shehu shugaban auliya wanda na rike ba za ni sake ba kwarai. Usmanu Danfodiyo arifi waliyillah, shehu ba na wasa ba. Yardajen Allah Usmanu Danfodiyo arifi waliyillah, shehu ba na wasa ba. Yardajen Allah Usmanu Danfodiyo arifi waliyillah, shehu ba na wasa ba. Yardajen Allah Usmanu Danfodiyo arifi waliyillah, shehu ba na wasa ba.